komin kuɗin mutum, duk ɗaukakan mutum, duk tarin magoya bayansa, wata rana fa sai dai abubuwan alkhairin da ya shuka ne da kuma sharrin da ya shuka za ka ji al'umma dai suna ta maganganu a kai. Shararren malamin addinin musulunci kuma kazalika shugaban ɗarikar tijjaniya ta Afirka baki ɗaya, wato Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Tabbas dai a baya dai kun da malam ya yi fama da rashin lafiya, kuma kazalika ga tsufa yadda ta zo ta riski malam. Sai dai kuma cece kuce dai yana ci gaba da yawa kafafen sada zumunta akan maganar mutuwan shararren fitaccen malamin addinin musulunci, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Duk da dai shi dai fitaccen malami ne wanda za mu ce cewa da Afirka kaf baki daya yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da ake ji da su, kuma kazalika Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ƙasar ta Najeriya waɗanda ba sa zuwa gurin 'yan siyasa, kuma kazalika waɗanda ba su sanya kansu a cikin lamarin harkar siyasa ta ƙasar ta Najeriya ba. Malam ya kasance mutum ne mai ɗimbin baiwa da kuma kima gami da daraja a faɗin ƙasa ta Afirka ma baki ɗaya, ba ma lallai iya ƙasar ta Najeriya ba. Domin Malam Dahiru Bauchi shine dai malami ɗaya tilo a ƙasar ta Najeriya wanda kowane burin wani ɗan siyasa da kuma burin wani malami gami da burin wani basarake ya gan shi a gaban shararren malamin, wato Sheikh Dahiru Bauchi, domin ya yi masa addu'a tare da yin nasiha, tare da ya masa addu'ar fatan nasara a rayuwarsa. Shararren malamin addinin Islama wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine dai malami ɗaya tilo wanda 'ya'yansa Allah ya mallaka musu haddar alkur'ani gami da jikokinsa, wanda dai duk wani yaron da ya taso a cikin gidansa, kama dai daga ɗan cikinsa ko jika ko kuma ɗan riko ko kuma dai almajiransa, zai yi wuya ka ga mutum ba tare da ya haddace alkur'ani gaba ɗayanta ba. Kamar dai masu sauraro yadda jita-jita yake yada a kafafen sada zumunta akan cewa Allah ya yi wa shararren malamin addinin musuluncin Sheikh Dahiru Usman Bauchi rasuwa, wannan magana dai ba haka take ba, kuma kazalika wannan zancen dai kanzon kurege ne. Yayin da muka faɗaɗa kwakwaran bincike a halin da ake cikin bayan zire, malam yana can a ƙasa mai tsarki, ƙasar Madina, yayin da ya kai ziyara kabarin fiyan halitta, ya kai ziyara Makka da Madina ne domin ci gaba da gudanar da ibada. Sai dai shararren malamin an san dai cewa yana dan fama da rashin lafiya da kuma yanayi na tsufa, shi yasa masu sauraro muke roƙonku dan Allah, dan annabi, dan alfarman annabi, da ku taya shararren malamin addinin musulunci, da ku taya shi da addu'ar Allah ya karfafa kafaɗansa, da kuma Allah ya ƙara masa tsawon kwana, tare da Allah ya ƙara ba shi lafiya, duba da irin yadda dubbannin al'umma suke ƙaruwa da kuma jin daɗi game da irin yadda malam yake sanya dubbannin al'umma kan hanya ta farki madaidaiciya. Duk da dai mun riga da mun san cewa duk wani musulmi ya riga da ya imani akan cewa duk wani mai rai a duniya to fa dole ne su ya ɗanɗana mutuwa. Allahu akbar. Tabbas Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko yanzu dai aka ce malam baya raye, to fa tabbas rayuwa da tsufa sun yi kyau, domin tabbas malam ya bar baya da abubuwan da za a alfahari da su, game da abubuwan da duk wani musulmi zai ji daɗi ya so a ce cewa shi ma dai ya bar irin abin da fitaccen malamin addinin musulunci Dahiru Bauchi ya bari a doron ƙasa kafin ya bar duniya. Domin tabbas malam ya aikata abubuwa masu kyau game da yadda yake sanya al'umma da kuma yadda yake nuna al'umma hanyar da za su yi bauta wa Allah, da kuma yadda za su ƙara san fiyan halitta, wato annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka ƙara karfafa kafaɗin malam, sannan ya Allah ya Ubangiji Allah ka sa idan mutuwa za ta ɗauki shahararren malamin, Allah ka sa mutuwa ta zama hutu a gare shi, sannan Allah kuma ya sa ya cika da imani kamar yadda duk muke yi wa shahararren malamin fata. Don haka masu sauraro sai a daina yadda da jita-jita a kafafen sada zumunta.